ban yi ba. Ga sandan, ga carbin, ga rigar, ga buzin. Ƙarya ne. Barin taba. Barin taba. Barin taba. Barin taba. Barin taba. Ban yi ba. Ban yi ba. Kalmar tashe wasu na ganin ai daga kalma ce ta aikatau tashi, sai aka samu kalmar tashe, kamar yadda akan samu fasa fashe, sosa soso. To da irin wannan salon samar da kalmomi sai aka samu tashe. To asali kusan ana fara tashe kusan daga lokacin da azumi ya kai kwana 10. To a wannan lokaci kusan asali kamar yadda masana suka faɗa ya faru ne lokacin da wato mutane sukan yi jinkiri wajen tashi domin su yi sahur. To sai aka samu wasu mutane sun sadaukar da kansu domin su dinga bi guri-guri suna tashin mutane daga bacci. To daga wannan tashi ɗin sai aka ce an samu kalmar tashe. Sannan kuma abin ya fara ne kawai da masu kewayawa suna tashin mutane da muryoyi masu ƙarfi domin su tashi da wuri. To sai ya zama kuma a hankali tafiya ta tafiya, sai ya zama an samu kuma wasu da sunan kamar maroƙa ne da makaɗa, su kuma sukan kewaya domin su tashi mutane da abin da ya shafi kiɗa ko ma waƙe-waƙe, su tashi mutane domin su yi sahu. Ga rawanin, ga rigar, ga gemu. Ƙarya ne. Wa ya faɗa? Barin taba. Barin taba. Barin taba. Ban yi ba. Wa ya faɗa? Ƙarya ne. Ƙarya ne. Wasan kayi rawa kai malam ko tashe na kayi rawa, kasancewar shi tashe kamar yadda yake a koyaushe yana tafiya ne da 'yan waƙoƙi da amshi a koda yaushe. Shi ma kusan idan an duba za a ga cewar wato abubuwa ne guda biyu waɗanda a tunani na bahaushe ba sa haɗuwa. Ga malinta ga kuma wani abu wanda ya saɓawa kusan tsari na al'ada, musamman a gurin mutum irin wannan dattijo. Yawanci za a ga cewar yara ne sukan yi shiga ta tsohon ma wanda ya kai tsoho, wanda a cikin al'umma ana dubansa kamar shine abun koyi ga duk wani abu. To kuma ba ma tsohon ba, sai ya zama ma malami ne. To amma sai ga yara sukan bi su dinga nuna, wato suna nuna dai wasu abubuwa ne wanda babu mutunci ko babu alaka ko kuma ba su da alaka da juna, musamman ga mutum irin wannan ya zama an same shi da irin wannan abu. Musamman suna bi kayi rawa kai malam kayi rawa, shi kuma yana nuna cewar ga gemun ga carbin ga kaza din. Wato kenan duk ana haskawa bahaushe fa duk wanda yake da wannan siffar, ga carbi a hannu ga gemu ga saje, gemun ma kuma fari, ga rawani ga waye, sannan kuma a ce yana rawa, to ana haska faɗakarwa ce. Wato waɗannan ba sa haɗuwa. Barin taba. Barin taba. Barin taba. Barin taba. Barin taba. Ban yi ba. Ƙarya ne. Ƙarya ne. Ban yi ba. Wa ya faɗa? Wa ya gani? Ban yi ɗaya. Kun yi ɗaya. Ban yi ba. Ga buzin. Ga rawanin. Ga sandan. Ga carbin. Ko ba wai ta tsaya da wai carbi saje da waye ba. In aka ce faɗakarwa
ka tafi fa har abubuwa wanda suke ba a tunanin a ga tsoho kamar wannan yana yi. Kawai waɗannan an ɗauke su ne a wasan a matsayin ko a tashen a matsayin misalai, ga carabin, ga rawanin, ga kaza ɗin, ga kaza ɗin, to kuma daga ƙarshe ma dai sai ya taka rawar ma gaba ɗaya. To kaga kuma ana yi za ka ga an tuntsire da dariya, ko kuma a lokacin rahat take fitowa ko ban dariyar yake fitowa. Kaga an nuna cewar to kenan abin da ya fa ba daidai ba ne, tunda duk da wannan qualities ɗin, duk da wannan abubuwan, gashi kuma ya zo ya taka rawar. To abin kaga ya kauce, ya saba wa al'ada, ya saba wa abin nan. Bari taba. Ban yi ba. Ban yi ba. Ban yi ba. Ga hular. Ga rawanin. Ga rigar. Ga hular. Ga buzin. Ga sandan. Ga gemun. Ƙarya ne. Wa ya gani? Kun yi ɗaya. Ban fai ba. Ban fai ba. Barin taɓa. Barin taɓa. Barin taɓa. Barin taɓa. Barin taɓa. Barin taɓa. Ƙarya ne. Ƙarya ne. Ban yi ba. Ban yi ba. Ga sandan. Ga carbin. Ga allon. Ga rigar. Ga rawanin. Ga gemun. Ƙarya kuke. Ƙarya ne. Ƙarya ne. Ban yi ba.